Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana masu albarka, barkanku da warhaka. A yau muna 19 ga watan Januwari shekarar 2022. A yau ina gaida masoyana da kuma mabiyana kan social media daban-daban. A gaskiya ina godiya sosai domin ina ganin likes ɗinku da kuma views ɗinku akan ababen da nake ɗorawa. Sani dai masoya da ku muke ce gaba, da ku muke tafiya, da ku muke sauran ababe duka. Kuma komai muke yi saboda ku muke yi, muna ƙoƙarin mu ga a koda yaushe mun kawo wani abu mai kyau wanda za ku ji daɗinsa kuma za ku amfana da shi. So muna ƙoƙarin mu fara wani shiri ne a yayin da za mu rika faɗakar da sauran matasa yadda za ka iya ka yi amfani da kuɗin intanet na air money, sabida ana amfani da shi sosai kuma duniya ko ina ana amfani da shi. Ka iya ka yi amfani da shi ka sayi komai kake so, amma just today sai dai kana da bank account, shi ne kawai za ka iya ka cire wannan kuɗi. So muna so mu nuna ma matasa irina waɗanda wasu sani wasu ƙara sani, sannan kuma da yadda za ka iya ka ababe da dama da yadda idan da hali ma za ka iya ka buɗe naka studio a inda za ka rika samu kana yin ababe wanda ba sai wani ya neme ka kan masa aiki ba, balle ma ka je ba ka yi aikin ba ku ɓata su. Kai za ka ƙirƙira makanka aiki ne wanda wani zai gani ya nemi wannan aikin. Kagan kana da aikin da za ka yi wani ya nemi, amma idan